Jama'a barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Akwai wasu batutuwa da za mu kalla kuma za mu duba a dangane da yadda al'amura ke tafiya a cikin jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar ɗin da tun biyo bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a ƙasar, wani baƙon al'amari ke ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan ƙasa, inda wasu daga cikin magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da kuma shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Chani suka tabbatar da cewa matuƙar jamhuriyar Nijar na hannun soji, babu wani alfanu da ci gaba da zai ƙaru a cikin ƙasar, inda kuma wasu suka bayyana cewa a jamhuriyar Nijar al'amura na ci gaban rayuwa na ci gaba da ɗaukar hankali kala-kala, inda aka hangi irin nasarorin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta kawo ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Chani. Tuni dai tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammadu Yusufu ya fara wani ƙoƙari don ganin an ciyar da jamhuriyar Nijar gaba, inda ya tallafa da wasu shawarwari da kuma yadda sojoji za su gudanar da mulkin ba tare da matsawa 'yan ƙasa ba. Tuni dai al'ummar Nijar suka yi na'am da son barka ga irin halin da jamhuriyar Nijar ke ciki na kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ƙarshen shirin namu ke.